abun ya bani mamaki nuna ya solo kai kana ganin wani DJ karɓar ruwan gora guda biyu dawo ruwan wannan kayya sa dan jabi ka ga wata wasa a gidan yau wani Allah jama'a baby ta mata ba labari baby da kire baby biya nije lokaci abokin tafiya ruwan wannan ba rawa ba so kai yan ba rawa ba kudin bayan mutanen Gombe ina kika fito rawa ina zaki je rawa da wani lokaci rawa jiya rawa yau rawa gobe rawa an jima rawa da rawa yanzu rawa an jima ma rawa wannan sun yasa a rawa lafiya shi ne rana kai malam wani Allah wani kaina kina jin daɗin wannan aiki malam jama'a baby da kire baby ba labari balu inna lillahi da abin da yake so baby kuma duniya tana kallo duniya ta alashin su baby DJ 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 wannan kai yasa kalu inna lillahi na gode duniyar ya so da kiyakuri ya adawa lafiya ali ruwa wannan kai ya gode godiya yake shi ne magana hai amma Maryam na ji kunya wallahi ka fada hankali ga suna gida suna karsuwa da wallahi sosai aiki ya baci da muro wannan kai ya sa shi ke dai yarinya Allah ya taimake ki ke shiga wani Allah wani kaina kai kalu inna lillahi lokaci abokin tafiya nagode baby nagode Allah sarki bare kiya goyi haka Allah ya so duniya ya solo haka Allah ya so duniya ya solo ka gidan ana an koda rawa Allah sarki sarki shi kenan ta gama rawa wallahi Maryam tana kallo Maryam sai lake take inda ake rawa kin ganda ake Maryam kin gani ko Allah sarki kake fadi da yan solo to Allah na insha Allah ko akbar wani Allah bala kana gani aikin nan malam sai shi kenan aha aha
Allah sarki Allah ga sabbawa karkar ga ta kare fa kinga Abdul ga wannan wannan kai ya sa ya hankali haka abin yake ke shi aka sa sai kada zai wallahi ba za su kai labari ba za ka